Yau kuɗi na ba zai kwana ba, he ka biya ni. Na biyu kuma wannan he ka rabu da ita. Baby kina so na kuma kin yarda da soyayya ta? Ina son ka. Ina son ka gaskiya. To a ramin kuɗi in biya shi bashin da yake bi na. Dambola ya ne. Dambola nan gidan Alhaji Masaudu. Na can kan kwanar gaduwa kenan. Ni dai nake gaya ma yaron nan jiya nake gaya ma sai ga babansa ya siyo masa sabuwar mota. Ka san wai yaron nan da aka kasa me yayi? Wai tallafi wata zai da motar nan. Ai arziki hi kahi ne. Ga mutum nan. Yawwa! Ai Allah da ya halitta aljanu sai mutane kuma Allah ya yi ki kyakkyawa da ke. Kuma ba zan ki ji wannan abu guda ɗaya. Kullum cikin shauƙinki nake, cikin diranki nake, tunaninki nake. Wai shin wai ban ce maka ba duk inda ka gani kada ka ƙara tare ni? Ta wane irin mutumi ne mara zuciya wai kai? Haba da Allah. Kai me yasa kake haka ne? Dan Allah, dan Allah. Abokina baban soyayya. Dan Allah ki zo. Dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwashe bola. Hey, baby, kamata, jona. Dambola. Bola. Dambola. Kamata. Na kwashe bola. Baby. Na kwashe bola. Kawo mini bola. Baby. Kamata, jona. Na kwashe bola. Kamata. Ne haka ne na kwashe bola ya ne tun ɗazu ina ta abin da kai kike tsaya ki saurare ni saboda Allah da Annabi kan fakire yana na fake bagai na dan bola fa akwai kuɗi fala fa dan wata bukatar ki wadda bata wuce 500 ba zan iya biya maki ta. Wani irin reni haka ne akwai kuɗi? Sosai ma kuwa hakan. Yawwa! Ai ga wanda ya lalata soyayyen nan tsakanina da yarinyan nan. Kuma bari ka jin faɗa maka. Yau! Ka kwashe bola wato baby kin gane. Ba bola za a kwahe ba. Gaba ɗaya garin za a kwahe. Kai! Kaga da Allah ka tsaya ka natsu ka yi maganar ka me ya kawo ka? Ni abin da ya kawo ni yau za ka biya ni bahi na kuma za ka rabu da wannan yarinyar. Ok, idan na fahimce ka. Ka zo ne ka ɓata min soyayya ko kuma ka zo ka tona min asiri in baka bashin da kake bi na ko? Ai duka biyu. Yau kuɗi na ba zai kwana ba sai ka biya ni. Na biyu kuma wannan he ka rabu da ita. Baby kina so na kuma kin yarda da soyayya ta? Ina son ka. Ina son ka gaskiya. To a ramin kuɗi in biya shi bashin da yake bi na. Dambola. Duka nawa ne kuɗin da Ai kai ka san ko nawa ne? Nan da aka abun nan lokacin ana abun nan aka yi abun nan ai ka san nawa ne. ai sai ka faɗi ko nawa ne. Yau he zan ga ka baki na. To ya tura account din sai a tura mai. A'a ba ma sai ya tura account nan ba. Ai na account din yake 150 ne. 150. Naira 150. 150. A biya mana. Dambola ya ne. Dambola. Haba Minat me haka zaki je goban kwalba zai ki same ni fa. Wace ce ita? Me haɗin ka da ita? My love, ka san fa zan iya komai a kanka. Ban wayanka. Musti ka ban wayanka. Wai ke Minat me yasa yake min haka ne? Ke ina waiki? Ina ruwanka da wayata? Ka ban wayarka na ce ai ba na san da tawon na ce ka bani taka in gani. Wai ke kin ga ke kika siya mun wayan nan shi yasa ke mun wannan rena hankalin a ci. Miskal zan duba. Allah ya taimake ka. So ne in ga ka kira wata ko kuma wata ta kira ka. Ga wayanka. Jama'a za mu yi amfani da wannan dama mu gaya muku cewa insha Allah ramin ƙarya zai fara zuwa muku ranar Litinin da misalin karfe 9 na dare. Ku kasance da mu a YouTube channel ɗinmu mai suna D Malam Concept domin kallon wannan ƙayataccen shirin mai suna
ramin ƙarya duk ranar litinin ne za ku rika samun shi. Bahaushe dai ya ce ramin ƙarya ƙwararre ne, amma ni dai kan anya za ta ƙure mu. Ya haka yi ne. Ya faru na ka wani ɗaure ne. Ba zan ɗaure ba. Wuce mu je. Ka fa bi na hankali, ka san gaba nake da kai. A ramin ƙaryan ko? Ko a gasken ma haka ne. Wallahi ko a gasken. Dan Allah in ba damuwa na ce ina son dan yi magana da kai. Ok, wai ne? Awalu. Ka je a kai na ne. Ka ji rabo. Awalu. Ka bata a sabuwar nan ba. A tun muna a tafiya. Ai na goni kallo. Kamar mun yi aure. Da ni fa ta amince fa ba da kai ba Awalu. Baba ya ce ku shigo. Wai Musti kana ganin ba matsala da muka baban yarinyar nan? Da haka ne kawai yarinyar nan za ta yi ta zo ɗakin. Shi yasa kake so ka fake da baban kenan? Kana son Khadija? Ina son ta. Khadija kina son shi? Ina son shi baba. Ka daga waya ka kirawo kawun naka. Da ya zo ka ba da sadaki daura maka aure Khadija ta zama taka. Waka al'adar ku take. Ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya, ramin ƙarya. Assalamu alaikum jama'a. Ina masu buƙatar sayan data ko katin waya ko cable subscription ko kuma biyan nepali. Kai tsaye za ku iya zuwa Play Store ku yi searching DC Data Soft. Bayan kun yi downloading ma'ana kun sauke application ɗin akan wayar. Sai ku yi register kamar haka. Bayan kun yi rijista kun gama, za ku ga account number kamar haka. Ita ce account number za ku ɗauka ku yi adin kuɗi a cikin wallet domin sayan data ko katin waya ko cable subscription ko kuma biyan nepali. DC Data Soft subscription a sauƙaƙe. Za ku kwashe hula a kawo mini hula.